gode masoya, godiya a gurin masoya. Soyayya ta yi min rana, ina kuke ne masoya, ina gode masoya na, ke hada ma magauta na, ke magauta kuke furta laifi, idan na ji in ɗauka in yi wa gyara. Sani awal nake kun ji surana, godiya a gare ku nake masoya, ya masoya. Sarki Allah ke ne so tabbata ba mutane ba, kuma na yi tawassali da Muhammadu ɗan haba zan yi kuka ba. Amma kun ce inda ranku a har abada ba zan ga daidai ba. Na san komai saran da ake wa gamji ba zai gito ba. Ita takarda ta wuce rake sai dai in ba a nema zaki ba. Ka saka haƙuri a cikin lamarin ka ba ka ki kare ko ba. Waƙa sana'a ce gona ba zan bata baya ba. Kuma mai koyo ne nisa ne ban ce na fi kowa ba. Komai kai duniya ba za ka guje shirin magauta ba. Wani gefen in na duba ba zan yi kasa a idan masoya ba. Suke ban shawara haƙuri na rike shi ba zan yi kai ba. Shawarar ku ta zama hota garin da ba zan bi batun magauta ba. Da akwai kalubale ko wata sana'a ban ya karya ba. Akwai asara kowace sana'a akwai riba. Godiya a gurin masoya na ba zan iya ban kusa ne ba. Addu'a ta mahaifiyata ta yi mini karko har zuwa abba. Fatan alkhairi da masoya na kai min da na duba. Godiya a gare ka jalla ta bara gwani ba zan ki in ba. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shirye.